Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na mu sha dariya. Wata rana a wani ƙauye wata bazawara tana da bazawari wanda suke shashanci. Ran nan sai wani daga wani ƙauye ya zo ya ce yana son wannan bazawara. To bayan an yi aure sai ya ɗauke ta ya tafi da ita wani gari. To sai ran nan suka haɗa baki da wancan abokin shashancin nata ya ce zai yi shigar mata ya kawo mata ziyara. Da ya zo sai ta ce wa mijinta ai ƙanwar mahaifiyarta ce ta zo, sai ya yi murna ya zo ya gaida ita ya ganta kuwa ta sha ƙunshi, sai matar tasa ta ɗau tulu ta tafi ɗebo ruwa rafi. Fitar ke da wuya sai mijin ya zo wucewa, kwatsam sai ya ga wannan baƙuwa ta yi wawan zama, sai kawai ya ga ashe namiji ne. Haba ai sai gogon naka ya ɗauki takobi ya bi matar nan tasa rafi a guje. Ai ko da matar ta hango shi da takobi a hannu sai kawai ta rabka ihu tana sallallami. Sai gogon naka ya dakata ya ce me kike wa kuka? Sai ta ce yanzun nan aka aiko min wai duk mazan garinmu sun zama mata, mata kuma sun zama maza. Aiko da gogon naka ya ja ka sai jikinsa ya yi sanyi, sai ya ce to wacce kika bari a gida ma ta zama, sai ki je ki gani. Ɓarawo ya yi sata amma yana magiya. Wani lebura ne ya yi leburanci ya samu naira 10,000, sai ya kai ɗakinsa ya adana su yana murna cewa idan gobe zai je ganin gida ya taimaka wa iyayensa da kuɗin. Sai wani ɓarawo ya lallaɓa ya je ɗakin leburan yana barci ya lalaba kuɗin ya sace su ya gudu. To ashe lokacin da ɓarawon yake ƙoƙarin lalaba kuɗin sai wayarsa mai tsadar gaske ta kimanin kuɗi naira 50,000 ta sulluɓo daga aljihun ɓarawon ta faɗi akan katifar leburan da yake barci. Sai bayan da gari ya waye ne ɓarawo ya ankara da lallai ya yarda wayarsa a wajen sata a ɗakin lebura. Shi kuma lebura ya soma haɗa kayan tafiya garinsa sai ya ga an sace masa kuɗinsa 10,000 an bar masa babbar wayar 50,000. Sai ya yi murna ƙwarai da wannan babban musayi domin kuɗinsa sun ƙara auki sosai dalilin satar da aka yi masa. Sai ɓarawo ya kira waya yana mai cewa zan dawo maka da kuɗinka 10,000 da na sata don ka bani wayata ta 50,000. Sai lebura ya ce ai ka riga ka sayar da wayarka 10,000 sai an jima. Shi kenan lebura ya cire layin wayar ɓarawo ya yar a ƙasa ya sa nasa ya ganganta ya sami kuɗin mota ya tafi garinsu. Ya je can ya sayar da wayarsa naira 40,000 ya yi facaka da kuɗinsa abinsa. Babarbare da akuya. Wani babarbare ne ya siya akuya a kasuwa, ya kama hanyar gida, sai hanyar ta rabu biyu, da ta gidansa da wata hanyar daban. Yana cikin tafiya sai akuya ta ƙwace ta bi hanyar gidansa, ko da ya ga haka sai ya ce yawwa ashe dama kin san gidana, to idan kin je ki ce a baki dusa ki ci kafin na gama cin kasuwa. Wata rana wani mutum ya sayi sabuwar wayar Android, sai ya nuna wa abokinsa. Abokin nasa ya karɓa ya gani sai ya fara shiga yanar gizo. Wannan mutum mai wayar ya ce me kake yi ne? Ya ce masa ai na shiga Google ne. Ya tambaya menene kuma Google? Abokin ya ce masa ai shi Google wani wuri ne da duk abin da kake nema idan ka rubuta tambaya za su rubuto maka amsa har su nuna maka bidiyo. Ya gwada masa kuma ya gani. Bayan kwana biyu sai ga mutumin nan ya dawo wurin abokinsa ya miƙa masa wayar ya ce yau Google zai yi mini amfani. Ƙanwata ce mijinta ya yi mata duka har ya fasa mata jiki, don haka ka shiga Google ka tambaye su me ta yi wa mijin ya yi mata duka, haka kuma idan da hali har bidiyo nake son su nuna min don na sami hujja domin in san irin matakin da zan ɗauka. Idan wannan ne karanku na farko a zuwa channel ɗina, kar ku manta da danna min subscribe, kar ku manta da danna ƙararrawar sanarwa ta yanda za a riƙa sanar da ku da zarar na ɗora labarai na. Na gode.